Allahu akbar. Sami Allahu liman ربنا ولك الحمد. kai haka استووا فإن تسبيح السبيل من تمام الصلاة. الله. to koma cikin yan wanka mana malam kai tafi kai da Allah tabar mata na kai buro ba ƙarya kuna zo zo no. Kadina ka taɓa gani na ka taɓa gani na Dan yasin dan gaucin dan ilahu kai hakuri. ni kake Dan girma ilahu kai ni hakuri. kake ba wuri Dan gaucin dan ilahu. ni Da Allah kai hakuri ni ba ce ka ba. Da Allah kai hakuri da Allah. Kai wannan ba mahaukaci ne. subhanaka Ai ban sani ba.